kawai duk ya zo ya wani biya ta kuma mutane ni gara ma da ya tafi. Bari in kira wannan gari. Hello? Ai ban baka labari ba yau dai. Wallahi ya tattara ya tafi Abuja. Kana ina ne? To yanzu ya aka yi ne za ka zo ne? To, shi kenan ina jiran ka sai ka yi. Haka kawai duk ya zo ya wani biya takura mawa mutane ba sakewa. Ka tafi can kai ma waye san abin da kake yi, ni ma bari in kira na wasu. Ya kada to ka je kawai mutum ne da mutum gande ni fa matsala ta da kai gaggawa ta yaya ba zan yi gaggawa an jima ba a haɗu ba to ka zauna mu da ko fira mu fara yi haba fira kuma ni fa wallahi matsala ta da kai gaggawa to ta yaya ba zan yi gaggawa ba an jima ba a haɗu ba duk da an jima na haba ko dan fira ba za a yi ba kama to kuma firar ki bari mana idan muka dan bata daren mu ta gaba sai ai firar kar wani kuma ya zo ya sa mana ido waye zai zo wata ɗaya zai yi babu wani wanda zai shigo cikin gidan nan wata ɗaya ya ce zai yi kin tabbata wata ni fa na raka shi zai tafi Abuja har ya fa sai yanzu da ka dan ni bari yi mun magana sa dan yi mun wannan shago da kika saba yi mun nagode yanzu kin sanya zai bari in cire rigata kawai sai mu abin da zamu kin gaggawa wannan wani irin gaggawa kake yi za ka in ma ka ga dama za ka iya yin wata ɗayan da ya faɗa ranar da zai dawo sai ka tafi in ka ga dama za ka iya kwana da safe ka tafi duk yacce ka ga za ka iya yi to yanzu banda abinki kannin sa ai suna zuwa ko ba sa zuwa ba wanda yake zuwa kar a samu matsala fa sai dai kuma haka kin ga dakata amma ina ruwanka da kanne shi za su shiga man in sun shigo ma in kin shigo ma yake ce dan uwanki ne shike nan ko yaya bari ki ga yanzu dai kin sanya rai sai ka kin ga ki kashe wutan nan ne tun da kin ga na cire riga ta ki kashe wutan nan kawai mu yi abin da zamu yi mun tashi mun da shirar kawai ko ya kika ci ko ruwa baka sha ba ko lemu ba a kawo maka baka ci abinci ba gaba ɗaya hankalinka ni ya biya ta wannan abinci zan nema ga ki a kusa da ni ai ni wannan daren ke ci abinci na bari ki ga miki kawai wannan daren manta yanzu to ya kake so a yi kashe kwannan kashe shi tun da zikin bani na ta wahala ban kwasawa ko bacci kike ne kawai dai na tsaya mamaki ne to waye zai zo yana bubbuga gida yanzu bayan na kina tsammanin wani zai bubbuga bayan ni ne ai dole ni din ne zan bubbuga bayan da ni akwai wanda zai zo ni din ne amma kin ga mu shiga ciki a gajiye nake wallahi ga baki daya a gajiye nake na gaji fa sosai na shawa ka ya kike wallahi lafiya kalau ya hutu ya jin daɗi ko yaran ne har sun yi bacci
Wala ka ga suna kawo bacci sai bacci. Da wuri haka baki daya wallahi na ga gaje ne zuwa zan yi dan watsa ruwa amma kafin na watsa ruwan ya kamata in dan sa kayan nan a sink nan ma'ajiya ta kunna ko? A'a. Da ka fara yin wannan ko? Har ba mata ta gani ai kin san ke fa kin san yadda nake ji da ke nake rini ta ai bai kamata na wahalar da ke ba hawa ya na wahalar da ke ai bai kamata ba kai ke da kawo ni ka me damuwar akan haka a gaje nake na wallahi ka dai kawo aje ka je kai wankan ka wannan amma na ji kana da kuma ya kai ba su tafiyan kai wallahi matsala aka samu saboda garin damuna akwai hazo a gari to jirgi ba zai tashi ba to saboda yanayin hazo saboda kin san idan da hazo ba ma samun tashin jirgi shi da dalilin da ya sa haka to shi kuma wannan takalmin fa ya daga haka da wannan kawai takalmin namiji ma ne nake gani wala wani dan uwana ne ya zo ɗazu ina ga shi ne ya manta shi to kuma da ya manta shi ba gurgu ba Allah ya yi da kafafuwansa amma kuma sai ya manta takalmi ai dole zai tafi zai iya taka abin nan zai iya jin ina ga kamar maybe wannan ya kai a wanki ne shi ne sai lafiyarsa kalau kuwa anya zai manta takalmi wani daya anya wallahi kanka damu lafiyar shi kalau wannan to na waye wallahi na wannan kannin nan nawa ne da yake a nan wannan dan uwan mahaifin shi ne ya zo ɗazu har ma ya fita da yara ya kai su suka dan fita suka dan zazzagaya shi ne ina tunanin to a gaskiya ya kyauta maybe ya manta da shi ya yi ya kyauta ba za ta kai shi sa kana su kawo na aji ba fa na so na wahala da ke ne saboda ni wahala da ke ne ko ba na so karki da karki kawo kanka da kai haba ke fa kin san yadda nake ji da ke a cikin zuciya wallahi aka fara zuwa kai wankan ko kin san yadda nake ji da ke a cikin zuciya ta ba na so a ce na ga na takura ne bai kamata na takura ne ba kawo ta kan ana so ki wahala saboda kin san ke yar gata ce a zara kuma ya ki Allah ne yadda nake ji da ke a rayuwata ba na so na ga na wahala da ke me yasa ma nace girki ma ba na so na ga kina yi to da haka kawai ki bari na aji shi kuma wannan waye wannan kai waye wannan din ne Yau mai wanki. wai wannan wanki ne wannan ni ba shi ne yake wanki ba ban sani shi ba wannan shi ne mai wanki wannan kai ne kasance mai wanki gidan Wannan waye ka yi kawai. wannan me gida ka yi hakuri